tashi je ki can awa ki dan kalle ta dan sauke wanki jimami kamata saman so hakan nan yake ko ɗaya baya yin ozuri kaso wanda baya ƙaunar ka cikin sauyi dubin hatsari wa zai yi min tallafi ya rabu kai na wa zai kire zuciya tana ta tausa ilahi kai mini magani. wanda ke aiki yake ɗaukan wannan hotuna na wannan waka me za ka ce? To ni ba abin da zan ce a matsayin ku na ku masu gidanmu da kuke tallafa mana a cikin wannan lamari ku ya kamata kuma ku ci gaba da jagorantar mu kuna rike mana ragaman kuna jama har mu kai inda zamu. Ok, to shi kenan muna godiya da abin da ka gaya mana. To zan kara cewa wani abu mana. Ok, to shi kenan. To shi kenan ba ka je kan wancan ki kuma kai ka me zai ce. Yes, my name is Awo to kaji. Ya ce ya ga wa ya sarki. Shout out to my friends, shout out to my all fans. Ina gaida kowa da kowa. Bari dan ce wani abu ko? Ko a matsayin kira jarumi ne za ka ce? Yau bari dan yi freestyle ɗin wannan abu. Mr. Ali Bukari na je garin Bukari na ce ma 'yan samari suna ta yin fitsari yaro ina da jari ta bani ka shafa mari shagu suna ta tari bakin su wari-wari. Ya babba ga superstar da kanta. Kai ke superstar ne za ki ce mana dangane da wannan aiki da ake yi. Ko jama'a ku yi shiru ba tana ciwon bakin magana ne ba ta son yin magana. Na G9 di superstar abj superstar kenan da za ka ce mana dangane da wannan aiki da naga ana ta fama ana ta ya aikin yake tafiya ne. Ok, ai ban fahimta ba yana ta daga wani tarbi tunani na yana wuri ga munan ga kuma darakta a gefe kuma shi ne chief editor kuma shi ne cameraman duka. To ya ga ce mana gangane da aiki ga aiki ana ta fama ana ta dukawa. Aiki na yi akwai professional cameraman duka jaruman ma professionals da kuma directoci duka kowa da kowa suna ba mu abu da
masha Allah, alhamdulillah haka ake so. Allah sa a yi a tashi lafiya. Amin amin Allah ya ba muka fara lafiya za mu tashi lafiya. Masha Allah. Hey, kun ga manyan jarumai ga suna superstar ɗin. A babban superstar asalin ta kanta jarumai kenan ita ce jaruma. Duk wannan taron ita ta tara mu a nan gurin da kuke kallon mu a nan gurin haka. To me zaki ce mana dangane da wannan aiki da ke? Ubangiji Allah ƙara bani ikon tara ku fiye da haka ma. Mun sun ma mun Allah zaki. ɗaukaka kowa ya ɗaukaka mu gaba ɗaya. Amma ba ni ba kowa ba ce. To kun dai ji dai abin da ta ce ga ɗayan jarumi a gefe. Zan ce mai gida kenan. To me zaka ce mana? Ba abin da zan iya cewa sai dai su muna yi wa al'umma annabi fatan alkhairi da fatan samun nasara. Wannan location da muka zo Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa shine silar sanuwanta a duniya, sannan ina yi wa kuma kowa fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa. Masha Allah, muna godiya sosai da sosai. a dai farin kafin kwamitin da ya zauna haka ko sai ga gira da a zauna haka a je a fara daukan kwamitin da ya zauna